adam ka dinga tunani Allah shi ke kashe ka zai raya ka Allah mai maganin abokin gaba Allah mai na ba zan iya zama a garin ba babu nika babu komai na je shago an ce babu daɗi ga dai ko wannan zai isa zan je dai yara a dan tafasa musu wannan abu a ba mu kasan mu a ba mu kasan mu a ba ma kalla malai Allah ina zuwa ne wallahi tallahi jeji zan tafi jeji zan tafi to ba ina gaya maka matsalolin garin na abun fa yayi yawa tunda na taho jejin nan wannan ganye da ka samo shi shi zan je in ɗebo in na ɗebo wallahi ko da man keken ɗinki ne a dafa shi ci za a yi na ka samo wallahi ka ganye a can na samo shi bakin gada wushiriyar bahari zan je wannan gada ta wushiriyar bahari a can na samo shi rai ɗore ka ga da ƙyar ba inda ban zaga ba a jejin nan babu abin sai a can na sa da me za ka ɗauke ka kai an ce mota tsuntsu na sama ma fa in ya gita kama shi suke nake so da kai wannan ganye a yi haƙuri a ɗiba min rabi saboda ka gani yanzu wushiriyar bahari na tamun nisa na yi jiki da yawa aman kalla yaran na sun galabaita tun jiya rabansu da abinci tun jiya rabansu da su kai to a je a dafa shi ko ba mu a dafa shi kawai a ci to shi ke a dafa shi haka ni zan je wushiriyar bahari in na je a ɗebo shi zai to shi kenan ni ma in na kalla zuwa zan ɗebo iyalin namu zo mu haɗa a wajen mu zauna to mun zauna abin me za mu ci ƙasa za mu ɗiba mu ci ko ruwa za mu yi ta dole mu zo mu tare a gindin gadan nan ta wushiriyar bahari rana zafi inuwa kuna fa to Allah dai ya wuce da mu lafiya bakin gadan a tare to tunda ba wani abu da za mu ci a garin mun zauna dole hidin da za mu je mu ta ɗebowa wallahi talla wannan yanzu ya za a yi kenan to zan shige ni ma dai wushiriyar bahari zan je in ɗebi ganyen in tabbasa wa za a yi to in ma ba ko da man keke ɗin gidan sa ci ni ma zan lallaba karasa gidan ba wani mai ko a gida dan Allah kudin